من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة أن يستمجز لصلاة للسكن إلا في الإسلام بل ولم يخش إلا الله and he does not fear from anybody except Allah. فَعَسَىٰ أُولَٰئِكَ أَنْ يَكُونُوا مِنَ الْمُهْتَدِينَ. Those are expected to be among the righteous Muslims. Those who build mosques and maintain are considered as Muslims who have done the righteous deed. This giant mosque, this giant structure that we are all together here to celebrate and pray for those who are behind this success is one of the features and signs of Iman, because it is Allah subhanahu wa ta'ala who says in his glorious book, he insisted, he also said in another chapter, وَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنْ مَنَعَ مَسَاجِدَ اللَّهِ أَنْ يُذْكَرَ فِيهَا اسْمُهُ وَسَعَى فِي خَرَابِهَا. Nobody is as a person who prevented people from mentioning Allah in Masajid Allah, in the mosque of Allah subhanahu wa ta'ala. These masjids are for Allah. The moment they are built, they have become the property of Allah. It has not become longer the property of somebody. It will not become part of this property that will be inherited. Masjid is meant for Allah subhanahu wa ta'ala. The moment it has been put in place, it has become property of Allah. And masjid is a center for unity for all Muslims. Wherever they are, masjid is the center of their unity. Masjid is their center of strength. Masjid is the place where they coincide when they have dispute. Masjid is the place where they constitute as a relief from the sadness, from the struggle of life. When you are sad, when you find your life so difficult, so stressing, go to the masjid. You will get to leave. One day, Prophet sallallahu alaihi wasallam visited his daughter, Fatima. When he visited her, he did not find him, her husband. Her husband was not around. That was Ali ibn Abi Talib. So he did not meet him at all. He said, where is your husband? Where is your brother? She said, we quarreled a bit. We had some misunderstanding with him. And he went away. I couldn't trust him. So Prophet sallallahu alaihi wasallam went out and asked a man to go and search for Ali. Where is he? Accidentally, he found him sleeping in the mosque on Sunday. He slept. So he went and reported back to Prophet sallallahu alaihi wasallam that, yes, I saw Ali when he was sleeping in the mosque. And it happened that it was just a bare sun he was sleeping. So Prophet sallallahu alaihi wasallam went and tapped on his shoulder and said, Qum ya Aba Turab, Qum ya Aba Turab. Oh, the son of the son, please wake up, wake up, wake up. What is wrong with you? What's wrong with you? That's how he narrated. And they said, okay, no, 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 no. That's not the big problem. Do you get any relief? Have you got to get relief? He said, yes, I have forgotten. I have forgotten all that was happening. So you go back to your family. Masjid is the place for a psychotherapy. Where if you have some psychotic problem, go to masjid. Say two rakats and sit down. Remember Allah and see if you is a true believer. Therefore, frequented masjid is the sign of Iman.
there will be no any shared acceptance of different people from different backgrounds. Should be used to teach them their deen in order to understand the do's and don'ts of this deen. It should be used for sectarian gain. It should be sought to be used in the format of this community and the emperor. I intend on Muslims to maintain the dignity of masjid. As long as you are, you have to contribute your quota to the main serve as a center of our unity. It shouldn't serve as a center of departing the unity of Muslims. Brothers and sisters, Muslim is not just for men. Men is the responsibility of sisters also to act to always be preventing the masjid. Whenever they feel so, they are prevented from attending a church to know about their being. Masjid in the value should be taken. All measures should be taken, especially considering our contemporary society, where there are many Prophet sallallahu alayhi wa sallam. A room should not be given for any scholar until after he has been accepted and assessed. Amfani aka ke aka gina shi don amfanin mutane domin ibada shine kakin kai wanda take ne wanda akwai subhanahu wa ta'ala ya gina shi domin ya zama alƙibla da kansa yake kuwa ana gina kai ina daukar kubali ina daukar kuwa su kuke da aza kan da ake ko man da kuma ina yi aka kuma shi ina zuwa da kuma da aika da aika fasuli a tsayar da da Allah ba su rayuwa su rayuwa wanda take kalalina da Allah ka gafarta wa an farawa da majiyar wa ta ba maka da dole Allah ya yi ne da wannan saboda dinin masallaci wa da aiki na lafiya kuma ba ku da rayuwa ki koyewa mun jin dadi ki koyewa ki rayuwa ki kalalina ita ce hakika da rayuwa rayuwa duniya ne rayuwa ne rayuwa na da ta dole ne ki wa ko an yi koyewa duk wasu abai da suka ga manzo Allah ya sama da kansa ina ainihin jin ya ɗauka wata wannan dutse mai kora wata wannan kubari mai kora a yake ƙara musu kwanan zuwa su ake yi da in ka hanya wanda yi ya amalu ba za ka bi na amalu ko ba da kuka ce mu zauna manzo Allah ya sama yana aiki mu muna zaune ya kuma aiki ka kai to shi yasa ne in aka zo za a yi gina wannan aiki ya kamata a ce manya su ne za su zo wato zama a gaba gaba a kan aiki a yi ta kuma na alƙai da sai daga sauran mutane kuma suna ba wa kuma mutane ko da ba kai da hannun ka ba wajen kai mutu ya zama kana gaba gaba to zai za a zuwa da wanda yake kasa kuma ya zama yana wanda Allah ya zama a aka yi gina masallacin sa ya zama shi ne masallacin da ya daraja da ya ba na masallacin kawa wanda wanda ta fashe salatu fi masjidi hada afdalu min alfi salatin fi ma suwaru fi al-masjid al-haram والصلاة في المسجد الحرام أفضل من أن يكون في الصلاة. إذا صلى صلى على صلاة الشتاء وما يكفي في صلاة جبت تجد الصلاة. صلاة أنا جبت صلاة لا أوصل من الصلاة. نعم في نقطة في مسألة البيت المقدس ولا جارك مسألة مسألة اسمها الجنوة يعني أنت مدرك اسمها مسألة أكبر الدنيا هي مسألة كعبة aka ce bayan ta sai wani ya ce sai ya bai su maka da cikin wanda ta da ke kudu su babban birnin faransi sai aka ce shekara nawa tsakanin su a zan su haifi a faɗo na sa shekara a bari su faɗi to amma a wajen daraja shi ne na uku in kai sallah a wurin za a ninka maka lati sallah sau ɗari biyar wa'innan masallatan su ne masu zuwa gabanin masallatai na duniya gaba ɗaya wanda manzara su ake cewa za ta shafa bihar lillahi za ta zaka su masali ba a daura ba da ba a kaji takanas ta kan a je wani masallaci don ibada sai masallaci guda uku na masallaci kaba da masallaci mamala su kwanu masallaci wato bai su magani wato ba kudu ta cewa masallaci yana da wata falala da banda ta tabbatar da kaba masa da sauran masallaci saboda haka za ka je da wani ibada ko wani ba ko kone ku sai wani masallaci sannan kuma shi ne yanayin sun zo ba su da komai mutane madina sun nan gari ne su taimaka
ko da ka iwan ng ating kanyatori kundo muntuk abun ka sa hapreso ka cinta sa iya kama na sunali at cinta sarasa ko da ating kanyatari na siya ibanili ka ala ki wakas mo di hamdila di jami ang wala na farong kuhaka kay binuko di iya ang ala gawad yung kapagkurarama ko da ka isunisula mo ala ang ating kumabago ako na rin akatang sa pamamasalay siya sa ating kandahaka para sa ating mamalina sakani ang sarado mahajirun hanyang kayo ikinig masalas bayang ang ina di mo manuhala at ang buwan taka sakani su harmawo ni na gado mo ni kasi kajabi wato ay niwan ng gado muhajir de gaji ansar ansar mati gaji ko de hijra na naman kayo kumuhay wana hanyang kang musunin siya na bukata sa musunin siya ay kira di ba gali siya ayaw daman daman dahil sa manuhala sallallahu alayhi wa sallam wadi shiki ko na tumusayawa juna da kuma ɗaukaka addini idan ba mu haɗa kan kuma babu abin da za a iya yi na wani abu na addini wannan masallacin haɗin kai ne ya sa aka samar da shi da ba a samu haɗin kai ba da ba za a samu wannan gini ba da ba za a samu masallacin nan ba shekara nawa makarantar nan take da shi shekara 38 haka ce babu masallacin kuma a zai kuma an fara ginin masallacin nan yanzu shekara 20 sai yanzu ubangiji subhanahu wa ta'ala ya aka kammala shi saboda jagorori da aka samu wanda suka nemi ajikan al'umma kuma aka samu ajikan aka gina shi wannan shi ne babban amfani da musulmi su haka kansu so da aka ina jan hankalin mutane da musulmi ya kuwa cewa lallai a haka kai domin aiki wa addini domin taimako wa juna wa ta'awun ala albirri wal taqwa wa la ta'awun ala al-ithmi wal udwan kun taimakekeniya a kan tsoron Allah kun taimakekeniya a kan abin da yake da'a ne na ubangiji subhanahu wa ta'ala ginin masallaci ginin islamiyya da dukkan wani abu wanda wato ainihin yake kawo ci gaban addinin musulunci ta wannan hanyar ne za a yi nasara kuma musulunci wato ainihin yake ba ko da haka za mu iya cewa wannan makaranta wannan jami'an wannan ba ta taɓa samun wani ci gaba na addinin musulunci kamar gina wannan masallaci ba bata taɓa samun wani cigaba don ba a taɓa haɗuwa irin haka a cikin ana sasa a makaranta wannan makaranta ba sai a wani lokaci kuma insha Allah da bai kuma zai dore wannan babban ci gaba ne sannan bayan nan shi masallaci ba an gina shi saboda sallah ne kawai ba wuri ne na karantarwa makaranta ce wuri ne na tattaunawa na dukkan al'amura da za su kawo ci gaban addinin musulunci to da haka masallacin a riƙe shi farko wuri ne na ilmantarwa na addinin musulunci bayan sallolin da ake yi za a yi huduba a faɗakar da jama'a za a yi wa'azi suka za a sa karatu za a yi tafsiri za a dinga kiran malamai suna yin wa'azi daga garuruwa daban-daban a lokaci daban-daban wannan ba karamin ci gaba ba ne kuma akwai abubuwa da yawa na barna wanda suke cikin jami'o'i wanda ta wannan hanyar karantarwa ne kawai za a yi gyara doka ba da zai take gyara abu gaba ɗaya ba idan ka sa mutum tsoron Allah a zuciyarsa to ko ba wanda yake gani sa da zai wannan abu ba in kuma tsoron doka ne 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 duba ya ga babu da gani sa zai iya yin wannan abu to masallaci wani ne na karantar da mutane wuri ne kuma na ainihin wato busa wa mutane tsoron Allah da ganin girman ubangiji subhanahu wa ta'ala ta yadda za su dubi dukkan wani abu na barka wanda yatluna kitab Allah wa yatadarasunahu bainahum illa nashjat hubu rahma wa akhar wa nadzakum malaika wa akhar malaika wa nadzakum sakina wa dzakarakum Allahu min nabiyyin dukkan wadanda suka hadu a masallaci suna karanta alqur'ani suna kokarin fahimtar sa ana karantawa ana fassarawa in dai sun yi haka ubangiji ta'ala zai dinga su da rahmansa sannan malaiku za su kewaye su kuma Allah ta'ala zai saukar musu da nutsuwa kuma Allah zai ibe su a wajen malaiku da suke gurin sa ko da haka masallaci duk lokacin da aka hadu to akwai rahmar Allah subhanahu wa ta'ala da take saukaka guda akwai yardan Allah malaiku suna zuwa wajen inda ake karantar da Allah ya yi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam wa ta'ala ya yi amfani da su da bayan ko a fatu da shi ya ne na amfani da ko bisha ga gasa ko masallaci da
I don't know.